shedan ne yake zama ya shirya abin ya sa shedanun mutane yan uwansa su yi masa aiki. What is abaya challenge? Hauka, dabbanci, kidawanci da rashin hankali. What is the meaning of abaya challenge? Wai abaya challenge. Kurin riga bakar riga wai abaya. Wai yan mata samari su ta sai musu abaya. Da haka wajen wannan siyan abaya, wata ta ce a sai mata abaya. Duk wacce da ta dauki abaya ta sa wannan ta zama almajirar shedan. Banda ma lalatacciya da tafi kowa lalacewa ita kam da za ta je ta bada mutuncinta don a bata abaya. Abayar banza, abayar wofi. Abayar da yanzu na idan kin je kasuwa bakin yadi ne, bai da wani abu da zuwa zaki sai a je a dinka miki ta sai me a ciki. Ni fa ba zan bata lokaci akan wannan aikin banzan ba. Ka wuce kawai ka bani wata tambaya. In baki da hankali ki je ki ta sakawa. Wani abaya challenge. Wace sa? Yanzu haka masu harkar abaya ne Allah ya kiyaye suka je suka kulla wannan abin su ma. Don su samu kuɗi business sai yayi. Haka kawai yan iska za su shirya iskanci sai su yada shi a duniya. Mu kuma da yake mun nisanci Allah to duk wani abu na shedanci da aka wani sai mu karba. Dama haka rayuwar take. Ko ka bauta Allah ko ka bauta shedan. Space din guda ɗaya ne. Only one space ne. Space tana cewa ba san waye ba shedan ne ai. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.